شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. فارا نيدا أوين الله تعالى بياني أكن أزمي. بعدم بعساني بدن إذا توتني أعمو كرنكم مودا كума أمو أمان صلا رم أكوينا. Saboda yau ma insha Allah za mu koma cikin Bakara aya ta 183 da 84 da 85 da 6 da 7 wayannan sune ayoyin da Allah tabaraka wa ta'ala a cikin su a dunkule yayi mana bayanin wato ainihin hukunce hukunce wanda ya shafi wato ainihin azumi musamman na wannan wata na Ramadan. To bayan wannan ne insha Allah gobe za mu koma inda muka kwana sai mu tashi insha Allah a gaba har zuwa kuma lokacin da Allah ta'ala zai kaddare an zo ƙarshen wata. Allah ta'ala ya sa da mu za a yi. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus-siyamu kama kutiba 'alal-ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. To wannan ita ce aya ta 183. Allah tabaraka wa ta'ala mai girma daukaka yace ya ayyuhallazina amanu ya ku inda kuka yi imani kutiba alaikumus siyam lalle an wajabta azumi akan ku. Malamai na usul suka ce duk inda kaga kutiba a cikin alqur'ani to ma'anar sa furida wato an farallanta abun. Abinda ake cewa farilla shine abinda idan mutum yayi zai samu lada, idan bai yi ba za a rubuta mashi zunubi sai dai idan ya tuba ko an yafi mishi. To Allah ta'ala ya farlanta azumi akan mu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya farlanta azumi akan al'ummomi wacce suka gabace mu. Mutanen Annabi Musa alayhi salatu wassalam sun yi azumi, mutanen Annabi Isa su ma sun yi, mutanen Annabi Dawud alayhi salatu wassalam su ma sun yi azumi, illa dai a kowannen su da irin wato ainihin yanayin azumin sa. Kuma idan mu za mu ji bayanin irin yadda namu ya kasance to yana shan bamban. Kuma Annabi Dawud yakan yi kwana daya ya huta, daya kenan a shekara yana wata 6 yana azumi, yana kuma wata 6 yana huta. Kaga mu ina ga namu bai kai nan yawa ba. Allah tabaraka wa ta'ala ce ya farlanta mana wannan ne saboda hikima babba, saboda mu samu wato ainihin takawa. La'allakum tattaqun, ko ma samu wannan abin da ake cewa takawa shine tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Kaga a cikin aya guda ɗaya tal Allah ya kira mu'minai kira na mutunci da ɗaukaka da girmamawa. Domin wani lokaci Allah ta'ala na kiran kafirai da sunansu na kafirai, wani lokaci munafukai da sunansu na munafukai. To amma duk lokacin da aka ce ya ku masu imani kira ne na musamman ga mutane na musamman wanda suke da matsayi babba a wajen Allah ta'ala. Shi yasa sahabbai suka ce idan sun ji an ce ya ayyuhallazina amanu sukan ansa kuma su ce ya Allah ka sanya mu a cikinsu. To aka ce galibi idan ka ji an kira mu'minai to wannan aiki ba aiki ne na kowa da kowa ba, kafiri ba zai iya ba, munafiki ma ya nisanci abin, mu'mini kuma sai wanda Allah ta'ala ya dace da shi. Saboda Allah ta'ala ya sa mu dace da wannan aiki na azumi, kuma abinda ake so ya haifar a tare da mu shine takawa. Allah ya ba mu shi. Shi takawa ginshiki ne babba wanda yake sawa mutum shamaki tsakaninsa da sabon Allah tabaraka wa ta'ala, kuma ya kusantar da mutum ga Allah tabaraka wa ta'ala wajen ibada da neman yarda. Takawa wata aba ce babba wadda dukkan ibadu da aka farlanta mana
an faranta mana su ne saboda mu samu takawa hatta aikin haji Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fatazawadu fa inna khayra zadi takawa wattaqul ya ulil albab ku yi uzuri idan za ku yi aikin haji saboda mafi girman uzuri shine takawa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ku ji tsoro na haka ma zakka haka ma azumi kamar yadda muka ji haka ma sallah abinda ake so ya haifar shine mutum ya samu takawa idan mutum yayi azumi bai bi dokokin da aka wato dora akan azumi ba to galibi zai tashi ne da yunwa da kishirwa ba tare da ya cimma wannan abin da ake so shi yasa da yawa yawan mu sai mu yi azumi amma kuma duk abin da muke yi na sharri bai canza ba sai mutum yayi azumi bai ci abinci bai sha abin sha ba domin a Najeriya alhamdulillahi musulman Najeriya ba sa koron azumi kamar wasu kasashe da yawa wasu kasashe da azumi ya tinkaro za ka samu suna cikin damuwa suna cikin tsoro suna cikin firgita amma mu a duniya ba a marigan ganin wata na azumi saboda tsananin son azumin tsananin yin azumin da ma kuma fuskantar azumin gadan-gadan to sai dai kuwa za ka samu da yawa ana yin azumin ba abin ka'idodinsa shi yasa za ka samu mutum yana azumi amma wajen aikinsa bai tsare amana ba kaga azumin ba ta yi illa ba ta yi tasiri ba ana azumi kaga mutum ya tara hanya yana kwace ko musulmi ne hatta masu kama mutane nan su riki akwai musulmai a cikinsu cikin da yawa da aka kama sun gaya mana cewa lokacin sallah yayin su basu alwala su ce kuma addu'a mu ma mutum ba to kaga azumin da suka yi bai amfane su ba azumi ya kamata lallai haifar da wannan takawa wannan shi kamata mu dauka a babban wato ginshiki na azumin mu na wannan shekara mu tabbatar da abin da ake so ya haifar da takawa wannan azumin ya haifar da shi idan mutum yayi haka zai samu bambanci tsakanin azumin da yake ada da wanda yake yi da wanda insha Allah zai zanto a wannan shekara Allah ta'ala ya samu dace all praises belong to Allah the most high for prolonging our lives to witness this blessed month while so many of our brothers whom we know them are no more living in our midst because they have gone back to Allah subhanahu wa ta'ala they have not done anything wrong to Allah the most high it was their time that has come as our time will also come we ask him the most high to take our lives in our total devotion and submission to him as usual the nature of a tafsir in this mosque we normally start with the verses discussing the issue of fasting in Surah Al-Baqarah verse 183 84 85 86 to the end of those verses not because they are not known to brothers who are listening to the tafsir rather to serve as a reminder and to refresh our memory concerning this great act of worship we thank Allah subhanahu wa ta'ala for prolonging our lives to witness yet another Ramadan in which we are asking Allah the Most High to give us all that he promises to his obedient servants in the month. Allah the Most High says in this verse 183, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. O you who have believed, fasting has been made compulsory or obligatory on you kama kutiba ala alladhina min qablikum as it was made compulsory on those generations that came before you la'allakum tattaqun perhaps you will gain righteousness or taqwa ya ayyuhalladhina amanu is a special call directed to a special group of people because Allah the Most High
do address people according to whom they are. Allah call on the hypocrites and address them with what fits them. Allah also call the kuffar and also address them with what fits them. However, in this case, Allah the Most High called those who believe, starting with the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, to the end of the world, those who answer this call. That is why whenever this address is directed or is made, the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam give it attentive listening, and also they carry out what Allah the Most High ordains in the call. Kutiba bima'ana furida. Fasting has been made compulsory on you as it was made compulsory on the people or generations who came before you. Musa alayhi salatu wasalam and his people fasted as it is recorded in the glorious Quran. Dawud alayhi salatu wasalam observed fasting. However, the fasting of those who came before us is not the same thing. Our fasting is not the same as their own. For example, Dawud alayhi salatu wasalam, as recorded in the hadith of the Prophet sallallahu alayhi wasallam, used to fast for 6 months within the year. He used to fast every other day. He fast today, he break tomorrow continuously. So, why was the fasting made compulsory on us? Allah says, لَعَلَّكُمْ تَتَقُونَ. Perhaps you will gain taqwa. Taqwa is a quality that serves as barrier between one and committing sin, between an individual and disobedience to Allah the Most High. We are lucky as far as we are concerned in Nigeria. We are people who are so dedicated, so happy, and earnestly wait for the commencement of the month of Ramadan, unlike other places. However, the problem is that most of the time, the fasting we do observe is not that type of fasting that stops us from deceiving others. If we hold an office of a trust, that is amana, the fasting will not have that impact of stopping us from deceiving or failing the trust. So the implication of fasting of Ramadan, which has been made compulsory on us, is to influence our total behavior and attitude to make us better Muslims. Therefore, if you are fasting, you gain that taqwa, it should be your guiding principle, and it should be, it should influence your life so that you be good, you behave well, you also do well, be kind to others. This is the type of fasting which Allah subhanahu wa ta'ala ordains, which should have impact in our general attitude. أياماً معدودات فمن كان منكم مريضاً أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيراً فهو خير له وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Azumi da muke yi ya haifar da abin da ake cewa takawa a tare da mu. Musa Allah ta'ala ce wannan azumin ayyamun ma'dudat, wasu kwanuka ne kadan, ba su da yawa. Ayyam kwanuka ne ma'dudat, sanannu ki da duko, ba su da yawa. Da Allah ta'ala ya ga dama sai ce mu yi azumi na shekara guda ba hutawa, babu wanda sai ce ba zai yi ba, domin daman shi halice mu, kuma shi ke bada umarni, shi ke hani.
amma sai yace ayi azumin nan wata daya a cikin wata 12 shi sa kwanuka ne kadan idan ka dubi kwanukan da mutane ke kwasan girki da rana ba za ka hada su da wayannan kwanuka wanda ke kadan ba shi sa qur'ani akwai balaga da yace ayyamun ma'duda ai dan kwanuka ne kadan wani yana yace maka ai suna da yawa wata domin bai yi la'akari da kwanukan da aka ce dinga cin abinci ba da yayi da ya yarda cewa kadan ne sai dai in yana takwa kadan ne ayyamun ma'dudat wannan shine saukin addinin musulunci addini ne mai sauki da koda irin na annabi Dawud da aka ce muyi to da ba za ka ce kadan ne ba za ka ce rabi da rabi sai Allah tabaaraka wa ta'ala ce faman kana minkum maridan duk da dai kadan din ne kuma ga wani saukin Allah ya kara mana yace duk wanda ya kasance majinyaci wato mara lafiya aw ala safarin ko matafiyi wanda yake kan tafiya fa iddatun min ayyamin ukhar shima ya sharuwa ya rama kwanukan da yayi bai azumin nan ba ayyamin ukhar a wasu kwanuk a wasu ranukan na daban idan mutun yayi sati ko mako guda yana rashin lafiya a watan azumi to a wayannan kwanukan guda 7 an yaddan mashi ya ci abinci ya sha daga baya sai ya rama a kwanuka na daban to kaga wannan shi ma sauki ne ko rashin lafiya ko tafiya kuma rashin lafiyar nan kada mutun ya danji ciwon kai kawai sai ya je sharuwa ya ce ai an ce baka da a wannan ai wannan ciwon kan ai rashin cin abinci ne dama musamman kwanukan farko na azumi zaka samu wani ci kansa na ciwo ko yau mun magana da ciwon kansa na ciwo ne wannan ciwon ba na wanda shari'a ta ce a sharuwa ne ba kade bari a kai la'asar a ga me ake ciki to kaga shine sauki da Allah ya bayar da ya ga dama sai ce ko kana da lafiya ko baka da lafiya ko za ka yi tafiya ko ba za ka yi ba kai azumi addinin musulunci yana da sauki kuma abinda ake cewa rashin lafiya shine ciwon da likita ya duba ya ce maka wannan ciwon kar kai azumi ko da ba musulmi ne ba idan masani ne kwararre ya ce maka wannan ciwon idan kai azumi zai karu ko zai jinkiri wajen waraka saboda kar kai azumi sai ka warke to kar mutun ya ce yana da imani zai yi addinin musulunci ba ai daka cutar da kanka ba la darara wala jirara babu cuta babu cutarwa kuma ladan nan da kake nema za a baka shi Allah mai bayarwa ne ba tare da ya irga ba abinda ya shafi rashin lafiya ke abinda kuma ya shafi tafiya duk abinda ake cewa tafiya a al'adance to wannan shine tafiya mafi sauki na bayanin malamai duk da akwai rigima babba akan menene tafiya kar mutun daga nan zai je kubuwa sai ce shi matafiyi ne to idan mutanen Abuja suna daukan kubuwa mutum matafiyi ne to shikenan amma idan mutanen Abuja suna daukan sai ka bar Abuja ka je Kaduna a ce idan mutum zai je Kaduna zai ce zan yi tafiya to wannan shine zaka iya wato ainihin ajiye azumi ko Kano ko Sokoto kuma koda da jirgin sama zaka tafi ko jirgin kasa ko wani irin abu na na'ura mai wanda zai kawo sauki ba hana ka shan ruwa ba domin sauki ne Allah ta'ala ya kawo nan gaba bayan mun mutu shekara 1000 zai taho tayi ai wani abin da daga ɗakin ka ma zaka hawo abin ya kai ka inda zaka je to shi ma an yadda ka sha ruwa saboda sauki ne Allah ta'ala ya bayar ubayinsa bayan yayi sauki akan kwanuka ya sanya su kadan sannan kuma ya rangume akan marar lafiya da matafiya wa alladhina yatiqunahu fidyatun ta'amu miskin ga waɗanda suke iyawa su ba da fansa na abinci ga miskini mafi rinjayen malamai suna cewa wannan shine farkon aya da Allah ta'ala ya saukar akan azumi na zabi na zabi wato in ka ga dama kai azumi in ka ga dama ka ciyar a farkon azumi ba dole bane kai kana da zabi ko ka ciyar ko kai azumi to shi yasa Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce a wannan zabin da aka bayar faman ka fawwa khairan fa huwa khairul la da duk wanda kuma ya kara akan ciyar da miskini misali ya kara mai maimakon a ce mutun ya bada hatsi mudin nabi daya to sai ya bada hatsin ya kuma bada mahadinsa to wannan ya samu karin lada a kai ko kuma abinci ne ake so ka bayar wa mutum daya cikakken abinci
shinkafa da nama a katon kwano sai ka hada da ayaba ka hada da mangoro ka hada da five alive dai abubuwa dai na abin nan na kimtsa abinci ka hada da su duka to wannan tatawuyi da kai shi ma za a baka ladansa ba za a barka a baya ba wannan shine mafi rinjayin tafsiri na malamai duk da wadannan suna cewa abinda ake nufi anan shine ga wadda suke azumin wato da wahala wadda suke azumi da wahala su ake nufi anan cewa sai su ci da miskini amma kuma idan suka yi azumin shi yafi kaga wadda yake azumi da wahala kaman tsoho ba imani bane yaqin ciyarwan yace shi dai sai ya azumi dole ba yadda ba shar'a musulunci domin kada ya cutar da kansa kuma daraja ne wani tsukan tana iya zuwa mishi da karfin sa zai iya azumi sai ka samu shekaran sa 80 yana azumi wani kuma dan shekara 60 yana fama ga ciwon shuga ga ciwon hawan jini ga cutuka dai ga sunan kala-kala yanzu an jarrabu da su saboda duk wanda zai azumin amma zai cutu ba da shi ake ba ba ana nufin yayi karfin hali yayi azumin shi yafi ciyar ba duk wanda aka ce kare azumi saboda rashin lafiya ko saboda tsufa to ba shi ake nufin cewa idan yayi azumin yafi ba ana nufin wancan ne da aka bada zabi idan mutun yayi shi duk da ana wasu malamai suna cewa idan matafi ne da ya sha ruwan da ya azumin gonma yayi azumin to wannan babu laifi idan matafi ne yana jin cewa shi zai iya to babu laifi yayi azumin idan mara lafiya ne rashin lafiyan ba wai mai tsanani bane to yayi azumin amma da zaran an ce ya zo layi na danja to kada ya ce imani ne yin azumi yaje ya cutar da kansa Allah baya son mu cutar da kawunan mu shi yasa ya bada wa'annan wato ainihin sauki a gare mu wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun ku yi azumin shi yafi a gare ku in kun kasance masu sani har yanzu mu koma kan tafsirin mu na farko na cewa a lokacin da aka bada zabi ne zabin yin azumin ko ciyarwa to a wancan zabin da aka bayar mutun yayi azumin shi yafi koda yana da hali misali kaga masu kudi a lokacin sun gana ba za su yi azumi ba kawai sai ya dinga ciyarwa dan ba zai damu ba yana da hali yana da abin da zai bayar to a wannan karan sai aka ce yayi azumin shi yafi saboda yin azumi yana da amfano da yawa idan ka bada idan misali idan lokacin zabi kenan idan kana da hali sai ka ciyar da miskini shi aka baka ladan kai azumi akwai wasu darussa da mai azumi yake samu kai ba za ka same shi ba farko mai azumi zai ji wahalan azumin kamar yadda wanda bai da abinci yake ji wani ba awa shirbe bai ta ona ba ko a mota yake akwai dan wani karamin firiji a cikin motar sa wanda za dan nemi ko dan wani abu ya dan taba idan a office din sa ne kuma akwai wasu abubuwa akwai gasassu akwai toyayyu akwai masu abin nan sanyi duka za ka ga ana zazzaga ga shayi nan ko baya yankewa wani ya kai da shayi ai sai gobe kuma amma wani shayin tana nan da madaranta da komai duk awa ɗaya sai an ce oga a kawo shayi sai ce a kawo sai to wannan idan zai san wahalan azumi in ba da ya dandana ba to kaga wannan dandana wanda zai yi shi yafi yayi azumin akan idan ga ciyarwa sannan azumi yana ƙara wa mutum lafiya likitoci na wannan zamanin sun tabbatar a ilmance cewa duk wanda yake hakuri da abinci a wannan irin kamar 12 8 10 yana hutar da na'urorin da suke barkada abinci a jikinsa wa'annan sinadaran suna samun hutu saboda haka yana ƙara musu ƙarfi da lafiya wanda kuma kullun ci yake suna shan wahalan wajen markada abincin sai zamanto sun gaji har su jawo rashin lafiya kaga wannan shi ma ilimi ne na kimiyya wanda ya tabbatar da azumi mai yin sa yafi samun ƙarin lafiya hatta da ƙarin kuzari da dukkan abin da ka sani na lafiyan jiki mai azumi yana samun sa wani likita ba musulmi bane wani ya zo wajensa da abin da ya dudduba ya ce to kai ya aka yi da wannan abin da muka gwada a jikinka har yanzu kana nan garauci shi bai san wani abu ya ce amma kana azumi ya ce yana azumi duk da tsufansa yana azumin litinin da alhamis kaga ba musulmi bane amma da yake masani ne na ilimi ya ce to ina baka shawara kar ka daina wannan azumin naka na litinin da alhamis domin yana taimaka maka kai a wannan yanayin da muka karanta a gani saboda haka yin azumi
kari ne na wato ainin lafiya na jikin mutum kuma rage in mutum ba irin wanda idan an sharuwa zai biya bashi ba kasan wannan su duk abin da ba su bar ranar nan da a tara shi ana kiran sallah zai ci rabin abin da bai ci ba bayan tarawih kuma galibi ma ba zai iya zuwa tarawih ba da yazo zaka samu yana ta nishi shi wannan tarawih ta yi yawa saboda ya debo abin da ya fi karfin sa kisa ake so mutum kada karama abin da baka ci ba da karama zaka walda wa'annan na'urorin kaga an yi ba ai ba kaga mutum ana azumi amma kuma tunsa kara karuwa yake saboda duk abin da bai ci ba na mai koya rama har ya kara a kai shi yasa zaka samu tanadin da muke wa azumi a gidajen mu na abinci ba ma yi wa wato ba ma tanadin imani ka tara ƴaƴanka da matanka ci to ga wani wata nan wanda Allah ta'ala so yake so a gafarta mana saboda haka mu rage kaza a daina kaza a daina kaza a gidan nan duk TV da za a duba a tabbata na wa'azi ne ko na abin nan ko labarai da wayan mutun ya haka amma za ga buhuncin kafa a can shuga a makala anan waye anan an kakkawo abubuwa kala-kala an tara ma'aikatu da yawa na addini za ga an rarraba mutane abinci dan a ci abinci da kyau amma da waya ga an tara mutane an nuna musu Allah an ce musu to gashi to shi yasa yin azumin shi yafi wato ainin ciyarwa domin amfanin da ake samu a tare da azumi wanda yake ba sa kirguwa a daidai irin wannan lokaci kankani shahru ramazan alladhi unzila fihi alquran shahru ramazan alladhi can kwanuka nan da aka ambata mana ayyam madudat wa'annan kwanuka ne sai Allah ta'ala ce wa'annan sune wanda ake cewa watan ramadan wato watan ramadan sune wa'annan kwanukan da aka ambata mana kuma Allah ta'ala ya ambaci ramadan da kansa a cikin alqur'ani mai girma wannan watan kuma watan ramadan yana kasancewa kaman kowane wata ko dai 30 ko 29 domin wata a musulunci ko 29 ne ko 30 ba mu da 28 ba mu da 31 kaga mu da mun kullun tsaka muke babu shishigi babu ce iyaka babu kuma yin rauni ko sakaci 29 ko 30 shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya samu wato ainin sabani da matansa bisa irin abubuwa na mata domin kar mutane su dinga wato ainin fusata sai kamar matan su dole zaman to ka bai da suke ba daidai bane bai yiwa ma yiwa mata ta zanto kamar namiji da ta zama fada za a yi da kai ba za ba auren ma ba zai yiwu ba raunin su kwalliya ce gare su shi yasa dole ne maza su dinga daukan matsayin su na maza su dinga hakuri da su musamman abinda shari'a ta bada kofin ayi hakuri Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar gidansa saboda rikicin su ummatul mu'minin Allah ya gafarta musu ye kwana 29 a masallaci bai tare da su to kaga kai ba annabi bane yau ma ustazan jin naka ma ba wani mai karfi ne yadda take tuhuma ka kai ma haka saboda haka dole ma a samu matsala mai yawa a nan gidan bayan kwana 29 da ya dawo dama ya ce musu zai tafi wata daya yana masallaci aka shiga damuwa aka yi ta'addu'a iyayensu suka damu su ma suka damu aka ce wacce tafi damuwa a gidan ita ce wato ainihin Aisha radiyallahu anha Allah ya kara mata yadda wato uwar mu'minai ita tafi kowa damuwa saboda damuwan babanta akan sun fusata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam to bayan kwana 29 sai dawo ita ce kuma Aisha radiyallahu anha Allah ya kara mata yadda tace ai baka cika wa watan ba yau 29 ka gan kai ne ai bulala zaka nemo duk wannan tafiyan da kai amma har yanzu ana cewa baka cika wato ba sai ce da ita to ya Aisha a wata a musulunci akwai 29 akwai 30 wannan 29 ne kaga mafi iya karantarwa kenan ba fushi ba fada bayanin da ake bukata ka yi shi wanda an tambaye shi fada zai so ma to idan ta tambaye ka bare ni bane sai ka tsaya ka mata bayani kin ji kaza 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 a office ne aka rike mu aka ce sai mun kara aikin nan shi yasa na kai karfe 9 kuma waya ta aka shi dan ogan mu ya ce kowa ya kashe waya ko silent ba a yadda a sa ba kaga bayani ne
ba kai can an kora ma nauyi ka sani nan kuma an ba ma tambaya ka kasa bada bayani ba kullun bayani yana warkar da wato ainihin wasu matsaloli annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya karantar da mu in an tambaye ka bayani ko da ta tuhuma ce ka nutsu da kyau kai bayani ka ce ga abin yanda yake ga abin yanda yake ga abin yanda yake to da kawai nan kwanukan shine shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran wanda a cikin sa ne Allah tabaaraka wa ta'ala ya saukar da alqurani mai girma inna anzalnahu fi lailatul qadr inna anzalnahu fi lailatul mubaraka Allah ya saukar da alqurani ne a dare guda wanda daren mai albarka dare wanda yake yafi wato ainin wata dubu alladhi unzila fihi alquran hudan linnas domin ya kasance wato ainin shari'a ga mutane wa bayyinati min alhuda wal furqan kuma ya kasance wato ainin bayyanannun hujjoji na shari'a wato wanda ke a cikin sa akwai rarrabewa zaka gane ga ƙarya a cikin alqur'ani zaka gane wannan abun ƙarya ne Allah baya san shi zaka gane ga gaskiya Allah ta'ala yana san shi zaka gane haramun ne wannan halal ne wannan duk a cikin alqur'ani zina haramun ne aure mutun yayi aure kusanci iyalin sa halal ne har salima za a bashi ladi giya haramun ne pipe alive halal ne bibs halal ne zobo halal ne zaka duk kowanne ana bayyana shi gana haramun gana halal mutun ya dauki makami ya tare hanya ya kashe mutane ya kwace kudin su haramun ne amma ka shiga kasuwa kai kasuwanci kai aiki a office a biya ka halal ne kowanne Allah ta'ala na bayanin sa daki daki kai ƙarya haramun ne ka faɗi gaskiya haka ake so za a baka ladan kowanne Allah ta'ala ya bayyana mana shi ba tare da wato ainin abin da ya buya ba sai gidai ga wanda baya son gaskiya to wannan littafi littafi ne wanda yake shiryar da dan adam gabaki daya shi yasa zaka samu yanzu arne kun masanan kimiya suna gano abubuwa da yawa sai a samu a cikin alqur'ani yake da yawan suna musulunta sai su bai yiwa ce shekara 1400 baya an gano wannan abun a yau shekaran da ya wuce ma ba a gano shi ba sai wannan shekaran ya zai a ce yana nan a cikin alqur'ani da yawan suna musulunta domin littafi ne wanda ke shiryar da bil adama gabaki daya sai dai wanda baya son gaskiya sannan mu'minai shiryarwa ne har aljanna ga wanda suka bi abinda Allah tabaaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin alqur'ani an saukar da alqur'ani ne a wannan dare mai tarin albarka shi sa malamai ke cewa saukan alqur'ani ya kasu kashi biyu akwai saukan da yi daga lauhul mahfuz zuwa baitul izza wanda shine wannan ayan ke bayani akai Allah ya saukar da alqur'ani gabaki ɗayan sa daga farkon sa har ƙarshen sa aka tattaro shi daga baitul wato ainihin daga lauhul mahfuz Allah ya saukar da shi a baitul izza a dare ɗaya shine wanda muke karantawa a lailatul qadr daren lailatul qadr shine saukar sa gabaki ɗaya sa'annan kuma akwai saukan sa zuwa kirjin rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda ya dauki tsawon shekara 23 wannan kuma sauka ne daga baitul izza zuwa wato ainihin duniya Allah ya haka ne saboda hikima na saukar da alqur'ani kadan kadan ana wato saukar da shi bisa bukata da kuma bisa abinda za a yi amfani da shi ba tare da an wahala ba da an saukar da abun gaba ɗaya ne a rana ɗaya wa larabawa a lokacin cewa ba shan giya ba zina ba kaza ba za su iya ba sai aka soma da tauhidi a yadda Allah tuku akwai hisabi akwai kaza akwai kaza sai ayyukan suna bi kadan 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 har aka baka saukar da alqur'ani gabaki daya yau mu muna moran sa ba tare da wato ainihin shan wahala ba to wannan saukan na daga baitul izza zuwa duniya shekara 23 13 a makka 10 a madina wancan na dunkule shine a dare na lailatul qadr Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce faman shahida minkumush shahr har yanzu an dawo kan watan duk wanda ya halici wannan watan yana raye ba cewa akai gani ba ba ru'ya aka ce ba gani bane a in kana raye ka halici wannan watan to da kai ake magana domin da Allah ya ce gani to da sai mutum ya ki yin azumi sai ya gani wani idon sa ya riga ma ya makance da kyar yake gani da glashin ma sai ya gyara idon sa sai ya gani to kaga wannan sai an yi kwana biyar ana azumi sannan ya gyara glashin sai ya duba sannan ya ce to ya gani yau wani kuma ko da glashin ma ba zai gani ba makaho kenan wani kuma yana iya gani a ranar saboda kaifin ganin sa da Allah ta'ala ya mishi to saboda a rufe wannan sabanin sai Allah ta'ala ya ce duk wanda ya halarci watan bi ba da dukkan raye aka ce an ga watan
to da kai aiki kai azumi shi yasa yadda sultan ya bayani jiya Allah ya kara mashi martaba da daraja da kuma yadda jama'a suka ansa wannan kira wannan shine daidai da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ga wanda suke ganin cewa ana samun sabani ganin wajen wata ba a yadda ba wasu gari sun gani ko mu gani ba kai baka da matsala kai ba kai aka dorawa alhakin bayyana ganin wata a Najeriya ba ka gode ma Allah ka huta ka bari mai martaba gobe kiyama idan aka je bai gani ba yace an gani shi zai bayani kai ba ruwanka to me ne matsala kamar ka zo sallah ne limai shi gaba ka ce yayi alwala kuwa me ina ruwanka ba ruwanka kada yayi alwala bana ai zai je bayani a can amma sai a debo rikicin da ba naka ba ka dora wa kanka shi yasa abinda naka ne sai ka kasa yi kana ta fama da abinda ba naka alhamdulillah dai an samu saukin maganan ganin wata da yawa yanzu ana fahimta har kauyuka ba a samu wannan jayayyen dan ya karanta kware da gaske amma gaskiyar magana ita ce idan Allah bai dora maka abu ba kar ka nemi dora maka kanka ita idan sultan ya ce an ga wata shikenan sai kai azumi da an je lahira sai ka ce shi ya ce ayi ko shi aka dorawa to kana da matsala ba ka da ita amma idan ya ce ai ka kima ka ka ci abinci cin azumi ko kuma ranar Idi 29 yace ya gani sai kaji ana cewa kullun 29 mutane dai sun ci garauni kaza mu ƙara sa mana ya za mu ƙara sa Allah ta'ala yace yayi kaba da ka ake addini ba shi sa idan an ce an gani ka dauka su mu lurayati wafturu lurayati ku yi azumi idan an gan shi sa'annan ku saukar idan an gan shi ba dole kai sai ka gani ba to Allah tabaraka wa ta'ala yace faman shahida minkum shahr duk wanda ya halarci wannan watan falesumu to yi azumin wannan watan wato watan ramadan wa man kana maridan sai aka sake maimaita abin da aka gaya mana dazu wanda ya kasance mara lafiya mai majinyaci au ala safarin ko matafi fa iddatu min ayamin ukhar yarama aso kwanaka na daban yarama wannan azumin da shi aso kwanaka na daban malamai suka ce abin da yasa aka maimaita wannan anan aya shine wancan ayan muka ce akwai zabi da aka bada ko mutun yayi ko kada yi a lokacin ma an yadda mai tafiya matafiyi da mara lafiya su sharuwa to yanzu ma da aka wajabta shi baka da zabi to har yanzu wancan rangwamen da aka yi matafi yana nan ba a canza shi rangwamen da aka wa mara lafiya shi ma yana nan ba a canza shi ba shi yasa ka gan shi a can kuma ka saki ganin shi a wannan aya domin wannan aya ita ce ayar da babu sabani cewa ita ne ta farlanta azumi duk musulmi baligi mai lafiya ba matabi ba ba haila ba ba biki ba to wannan ya zama wajibi akan sai azumi ko kuma wajibi akan ta tai azumi yuridullahu bikum al-yusra Allah yana nufin sauki ne a gare mu kaga saukin wata ɗaya cikin wata 12 sauki ne saukin mara lafiya yarama daga baya sauki ne saukin matafi sauki ne tsoho tukutuku wanda ba zai iya ba ya ciyar da tijo sauki ne duk ka gani ana ta maimaita sauki sauki har Allah ta'ala ya fito karar ce Allah yana nufin sauki ne tare da mu wayannan duka yana sane yana son da ya sauƙaƙa mana ba dan ya wahalar da mu ba yuridullahu bikum al-yusra Allah yana nufin sauki ne a gare mu wala yuridukum al-usra Allah baya nufin wahala a gare mu dama idan aka ce ma sauki ai kaga ba wahala amma dan a tabbatar mana idan aka ce tsaya ai ba a nufin ka zauna duk wanda ci ta shiga tsaya to ba za ka iya zama ka tsaya din ba to amma duk da haka sai Allah ta'ala yake so ya sauƙaƙa mana muna nufin sauki ne ba ma nufin wahala a tare da ku idan kuna azumi shi yasa yanzu zaka gani yanzu ai ana ɗaya yau nan da nan zaka ji an zo 29 wanda ya ki yayi hasara wanda yayi shikenan an wuce lada yana jiransa Allah yana nufin sauki ne da mu ba ya nufin wahala kuma haka nan kuma in kana da mu'amala da mutane kullum ka dinga nufin sauki da su musamman kana babba suna kanana tunda wanda ya halicce mu yana mana sauki to kai ba kai ka halicce shi ba kaddara ta kaddari yana aiki a ƙarshen ka ta yi ma fi ka shekaru ta yi ma inda daji ne zai iya daka ka a doke zai doke ka amma Allah ya kaddari a ƙarshen ka ke aiki saboda haka kullum wanda Allah ya ma falala su dinga sauki ga wa'inda suke ƙarshen su ko kukunka ne ko wani mai gadin ka ne wani mai gadin sa in aka hada su a daji dukan su zai yi ba zai sha ba
ko security dinka wanda aka ce rike bindiga yana gadin ka in aka hada ku ba za ka iya da shi amma dole ya dinga ce maka yasa yasa to sai a dinga saukaka kai mutum ya dinga girman kai Allah kullun yana son a saukaka baya so a dinga wahala bayan sa ka bai da shi ma da kansa baya son mu da wahala ina son mu da sauki ko iyalinka ka dinga saukaka mata ƴaƴanka ka sauka makwabta ƴan uwa duk wanda kake mu'amala da su a gane kai mai sauki ne kar a dinga cewa ni tsanani wani indi abu ya hada ku tsanani ko magana tsanani ko mu'amala tsanani baka yi nasara a rayuwa ba Allah yana nufin mu da sauki wato baya nuhi wa ya wahala mu sa'annan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wal tukmilul idda sa'annan ku cika kwanuka na wannan watan tukmilul idda ko 30 ko 29 ku cika in aka yi shekara 30 ana yin 29 ba matsala bace ba matsala bace kar a dinga damuwa a ce ai kullun 29 a ba rauni ne ba in Allah ya ga dama sai a shekara 50 ma ana 29 ba lada kake so ba to an baka a cika kwanuka na azumi kar mutun ya tawaye kuma kare ne mai ci sai ya kara alama hadakum bisa shirye da mu da Allah tabaraka wa ta'ala da yayi wala allakum tashkuruna kuma kasance cikin masu godiya ga Allah ta'ala Allah yana son masu gode mishi azumin nan da Allah ta'ala ya bamu ya kamata mu gode domin yana cikin ni'imomi da Allah ya wa al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da bai ma wadansu su ba kaga a ciki muna da lailatul qadr da dare daya za a baka ladan ka ibada na wata dubu babu al'umman da aka bama sai al'umman rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaga idan ka samu lailatul qadr guda 30 a rayuwarka babu wanda zai riske ka ko da shekara dubu yana ibada a ban kasa wasu kuma Allah ya ga dama sai ba su lailatul qadr ma 50 a rayuwarsu to ya shekara 70 ya samu lailatul qadr 50 ta yaya za ka riske shi a lada gobe kiyama kana wata al'umma ba al'umman manzon Allah sai dai annabawa shi yasa ya kamata mu gode ma Allah da falalin da ya mana da wannan wata wata ce wanda yake abun farin ciki mu runguma mu yawaita ibada a ciki domin mu cimma wannan godiyan domin idan aka maka alkhairi godewa ya kamata kai Allah ya sanya mu cikin masu godiya a yana ansawa amma a Ramadan kai tsaye ne kai tsaye duk mai azumi idan ya zo shan ruwa yayi addu'a ba a mai da addu'arsa shi yasa kar mutum yayi wasa da dama da ya samu na yin addu'o'i da rana ne da yamma ne da dare ne ko da yaushe kai ta yin addu'a domin aya ta 183 Allah yana bayani akan azumi 184 azumi 185 azumi sai aka zo 86 addu'a 87 kuma aka koma kan azumi sai aka saka addu'a tsakanin ayoyin da ke bayani akan azumi wannan ke tabbatar wa kowa da yake karanta wayannan ayoyin yasan addu'a na da matsayi babba a wannan wata kuma kada ka manta da matattu kar ka manta da rayayyu kar ka manta da kuma nasibin ka na duniya dan wani sai ce shi ba ruwansa ai da ruwanka tunda ka zo kuma kana cin abinci kana sa sutura kana da bukata duka ka hada rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar mu al'umma ce da ake ba mu a duniya akwai ba mu a lahira kuma Allah ya tsare mu daga shiga wutan jahannama Allah ta'ala ce wa idza sa'alaka ibadi anni idan bayina suka tambaye ka labari na wato wannan ayan masu tafsiri malaman tafsiri suka ce wasu ne cikin sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan tambayan shi yasa Allah ta'ala ce idan wasu bayina suka tambaye ka labari na kuma menene labarin da suka tambaya sun tambaya ne suka ce shin Allah yana nesa ne idan ana addu'a kwala mai kira a faɗi addu'an da ƙarfi don kowa ya ji kana nan masallacin kana addu'a wa inda suke can waje suna jinka ko kuma a Allah yana kurkusa ne in za ka yi sai ka yi da murya wato ainihin sauƙaƙa wato ainihin wanda yake ba tare da ka daga muryan ba wannan shine tambayar da suka yi shi yasa Allah ta'ala ce idan bayina suka tambaye ka labari na fa inni qarib ka ce musu ina kusa da su ba sai ka kwala ihu ba duk abin da kake faɗi Allah yana ji ko ka faɗi a sarri ko ka faɗi a boye matakar ka faɗa to Allah ta'ala yana sane yana jin bukatunka ga baki da fa inni qaribun ujibu da'wata da'i kuma ka ba su labari ga ya musu cewa ina ansa kiran duk wanda ya kira ni wannan tana daya daga cikin ayoyi da bai kamata mutane
musamman musulmai su farin ciki duk mai kiran Allah Allah yana hansawa da dare da rana da safe da koyaushe ka kira Allah Allah yana ba irin office bane da za a ce maka karfe 7 zuwa karfe kaza zuwa karfe duk awa duk minti duk sakan ka kira Allah Allah zai ji zai amsa ujibu da'watar da'i za da an duk ko mai kira Allah yana jin sa ko ba musulmi ne ba Allah yana jin sa komai da ka sani mai kira Allah tabaraka wa ta'ala yana jin duk wanda ya kira shi idza da'ani to amma mu ga abin da aka gaya mana idan muna son Allah ya ansa namu fal yastajibu li kuma ku ansa kira na idan nace ku yi kaza ku yi in nace ku bari ku bari shi yasa akwai wa'anda in sun daga hannu sama ba sa mai da faci Allah ya ba su abin da suka roka saboda sun ansa kiran Allah suma amma kana gidan barasa kai ne ƙarya kai ne abin nan yanzu gulman mata ta shi daga wajen mata ta dawo transfer zuwa wajen maza kaga namiji yana gulma kamar mace ya da wancan da wannan ya da wannan da wannan to yaushe addu'an ka za ta kai ga abincin haramu an kwaso haram fa anna yusajabu lahu mat'amuhu haram malbasuhu haram ma'akaluhu guza bil haram fa anna yusajabu lahu cikin abin da muke da shi na matsalan addu'a cin haram sa haram gida haram mota haram to yaushe za a shi addu'a irin wannan kai da ba da rahama Allah ba da yanzu mu an canza mu to shi yasa duk wanda ke so Allah ta'ala ya ansa addu'an sa shi ma ya ansa kiran da Allah ta'ala yayi mana na mu aikata abin da yake mu aikata kuma mu nisanci abin da yake mu nisanta gurgudan hali fa laysa jibuli wal yu'minu bi shi imani da ni inji Allah tabaraka wa ta'ala Allah ne shiduna ko samu wato ainin cikin shiriya shiriya yana samuwa ne wajen biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala duk wanda yake biyayya ga Allah to zai samu cikakken shiriya wanda kuma yake saba ma Allah to babu shakka bai nemi shiriya ba Allah ya shirya mu gaba kida some of the companions of the prophet sallallahu alaihi wasallam who asked the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam about Allah himself whether Allah the most high is close to them or he is far away so that they will know how to supplicate if Allah the most high is far away then they raise their voice and call upon Allah so that he can be able to hear them if he is close to them then they know how to lower their voices and then they ask Allah subhanahu wa ta'ala the verse discusses the issue of supplication forwarding your requests to Allah the most high for him to accept from you 183 184 and 185 we read their subject matter on or about fasting and the rulings of fasting then 186 then another different subject matter as if there is no relationship at all between the previous matter and this one and then after this 186 it goes back to discussing the subject matter of fasting as if no relationship between the verses however the verses are connected together they are related and they discuss the same subject matter that is to tell you the impact of a prayer supplication from the servants of Allah the most high to Allah in the month of Ramadan it is that is the connection the month of Ramadan is a month in which prayers from servants of Allah are being granted especially at the time one is breaking his fast one is expected to ask Allah the most high all he needs in this world and the hereafter do not think that maybe the request is so heavy or is too much nothing is too much for Allah subhanahu wa ta'ala to respond to what you should do is to be sincere and ask Allah subhanahu wa ta'ala so Allah says fa inni qareeb if my servants ask you concerning me then tell them that I am close to them I am near them ujibu da'wata da'i idha da'an I respond to the call of he who calls me I grant the request of he who forwards his request to me idha da'an whenever he calls me there is no closing day if it is an application being received in a particular ministry of recruitment they say collection of application starts on so-so date and then closing so-so-so time. So also your office hour from so-so time to so-so time. If you want any service in that particular office,
you can't get it beyond 4 o'clock or 5 or whatever. But that of Allah subhanahu wa ta'ala is what they call 24 Sabbath. That is 24 hours weekly. Not also only 24 hours, but throughout the life, throughout the existence of this world. Nobody can do this except Allah the Most High. So, فَلْيَسْتَجِبُولِ Allah says, they should equally respond to my call. Allah says, do this, then let Allah see you doing it. Allah says, don't do this, let Allah see you abstaining and staying away from that thing which He says you should not do. So therefore, if you fulfill these two conditions by the grace of Allah, if you ask Allah, Allah the Most High is ever ready to grant your request. And they should believe in me that I am the only being who is capable of responding to their calls, of giving them what they request, of saving them and protecting them from whatever they fear. لَأَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ Perhaps they will be rightly guided. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us aright. أُحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ إِلَى نِسَائِكُمْ هُنَّ لِبَاسٌ لَكُمْ وَأَنْتُمْ لِبَاسٌ لَهُنَّ عَلِمَ اللَّهُ أَنَّكُمْ كُنْتُمْ تَخْتَانُونَ أَنفُسَكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ وَعَفَى عَنْكُمْ فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون نعم وانا يتجي آية تدري دتمانين دباكوي ودكي بياني هاري انزو اكن هزمي a farkon azumi idan aka sharuwa aka kira sallan magariba aka sharuwa to ba dama mutun ya kwanta sai ya ci duk abin da yake so ya ci da zaran ka kwanta kai bacci to in ka tayi cikin dare ba za ka ci kuma ba azumin ka ya fara daga baccin ka ne shine ka'idan azumi a farkon lokaci a farkon zamani kafin a kawo mana wannan saukin da wannan aya saboda idan ka kuskura bayan magariba kai lodi mai yawa bacci ya kwashe ka to ko ka tashi karfe 9 ba za ka ci abinci ba azumin ka ya fara kaga da abin yayi tsanani da yawa daidai lokacin cin abincin ka shine kawai da ka'idan makar kai bacci in dai kai bacci to azumin ka ka fara shi to amma sai Allah ta'ala ya mana rangume a wannan aya Allah ta'ala ya ce uhilla lakum laylat siyami daren azumi ga baki daya an halarta muku shi arrafasu ila nisaikum kusantan iyalanku kunna libasun lakum su iyalanku wato matanku wato sutura ne izuwa gare ku wa antum libasun lahunna su ma wato ainin sutura ne izuwa gare ku kowanne yana sutur dan uwansa malamai sun bayani mai yawa akan wannan idan aka samu gida mai lafiya to shi miji sutura ne ga matarsa ita ma matar sutura ce ga mijinta ta ko ta ko ina kamar yadda idan ka sa sutura riga yanzu a jikinka yana lullube ka yana rufa ma asiri ba san al'aurarka ba ga al'aurarka ba saboda abinda ka saka na tufa ya rufa ma asiri haka matarka take rufa maka haka ma ka mata karfa mata wato an kawo balaganta ka inda take sa'annan kuma yana nuna mata cewa ita din kai ne kai ma ita ce wajen wato girmama kowanne ka girmama mata ta girmama ka ka kyautata maka ka kyautata mata ka zamanto mai farin ciki in ka ganta ita ma kazalika magana ce ba a dunkule na wannan sura wanda da yawa gidaje sai ka samu arsa wani wani gidan ma dambe ake wani gidan ma in ya kamo hanyar gidan tsoro yake gidan hajiya za ta tambaye shi ya ka makara ba yadda tunda kai ma din Allah kyauta ko ba gane ba to abubuwan da ya ga su a ya mutse
tana neman ka aje waya ta dauka ta ga me yayi a cikin waya kai ma kana neman wayan ta ka dauka ka ga me yayi a cikin waya kaga Dubai bus tra amma asalin gida shine gida wanda yake ita sutura ce ga rufin asirin ka ne sa'annan kai ma rufin asirin ta ne sa'annan sha'awa wanda zai taso maka ba za ka yi haramun ba za ta rufa ma asiri ita ma nata za ka rufa mata asiri duk yana cikin kunna libasun lakum wa antum libasun lahum to Allah ta'ala ya ce an halatta mana wato ainihin kusanta iyalan mu cikin dare alimallahu Allah yana sani annakum cewa ku kuntum kun kasance ta khatanuna anfusakum kuna ha'intan kawunan ku fataba alaikum sai Allah ya yafe muku wa afa anku ya muku afwa domin da farko da aka ce idan mutun yayi bacci azumin sa ya fara to kenan in ka tashi karfe 1 na dare ba za ku kusanci iyalin ka ba domin zai kare azumin ka sai aka samu wasu cikin sahabbai suna kusantan iyalan su saboda bukata domin lokacin da ka sha ruwa ka gaji kana bukatan huta ka tu huta bayan ka tashi cikin dare sai sha'awa shi biyan bukatan sai alladhi unzila fihi alquran dukkan nau'in aminci a bar wa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tattar da muje mu masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan damfara damfaran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zumburburki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar na properties limited sun hada da na properties develop site dake Kado district babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sa'annan new complex dake area 10 Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja Sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake idiyar shi ma a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Sai Residential apartment dake Jabi Abuja na Najeriya Sai MKK Plaza dake Goda Abuja na Najeriya da dai sauran su ta bangaren Wuye Mai Tama districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zantiri Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708887886 ana iya samun mu akan 0805255999 ko ko akan 0803565619 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Hazi Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited.